A cewar shugabar gamayyar kungiyar ma'aikatan kananan hukumomi ta ƙasa reshin jihar Yobe, wato Nigeria Union of Local Government Employees Yolgi, a gargashin jagorancin Baba Shehu Mustapha, sun fita ne domin rangadi da zaburar da membobin su da su dage da fita aiki kamar yadda ya bayyana a sakatariyar kananan hukumomin jihar Yobe da suka hada da Macina, Guru, Karasuwa. Mu yi sensitizing din su akan abu daya zuwa uku. Na farko maganar fitowa ne. Alhamdulillah a guru yau kan an fitowa yi. Muna fatan kuma Allah ya sa ya. Sakataren yada labarai na ƙasa ya kirayi ma'aikata da su mai da alheri wanda mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabuni ya yi musu da yi masa biyayya domin cin wannan gajiya ta gwamnati ta dimokuraɗiyyar. So kamar yadda suka ta gwamnati ta taimake mu to ya kamata mu ma mu tsaya mu taimake ta iya gobe. Mu ba ta goyon baya, mu ba ta support, mu taimaka mata ta duk inda take bukatar mu taimaka. Sannan at the end of the day mu kuma mu tura mata namu bukatu sake biyan mana namu. Dama abin hannun hagu ne yake cuɗanyar ta dama. Shugabannin ma'aikata na kananan hukumomi DPM sun yi karin bayani dangane da taron da ya gabata a kananan hukumomin nasu ga yadda suke cewa. Wannan shugabanni na wannan kwadago shine sun zo ne domin su gani a idansu yanayin da ma'aikata suke fitowa. Shin suna fita aiki ne ko kuma ba sa fita aiki? To alhamdulillah dai mu nan a Macina dai sanin kowa ne ya sani a kullum ma'aikatanmu suna iya kokarin su domin su dai cewa sun fita aiki din akan lokaci. Ziyarar ma'aikatanmu ne su gan su ga lafiyarsu su ga mai matsalolinsu, su kuma sun zo da irin albishir da suka zo da shi wanda gwamnatin jiha gargajin jagoranci Mai Malabuni ta yi musu ayyuka da ta yi musu da kyautata da yawa ma'aikata wanda ba a yi manta da wannan gwamnatin ba har abada. Daga ƙarshe shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi sun yi ƙarin bayani don muhimmancin wannan ziyara da aka kai musu. Alhamdulillah sun zo ne saboda su ja hankalin mutane a dangane da irin kyautatawa da gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Honorable Mai Malabuni take wa ma'aikatan ƙaramar hukuma, kuma mun ji daɗin irin bayanan da suka yi mana. Sun zo da ziyarar aiki, ziyarar gani da ido don su tabbatarwa gwamnati cewa ma'aikata yan uwan da suke ƙananan hukumomi ana fita aiki. Fita aiki nan kuma gudun daidai yadda ya kamata a fito. Batun implementing kuma muna ta godiya iya abin da suka faɗa mun gani kuma an yi aiki da shi. Insha Allah kuma batun fita aiki muna nan ana kokari. Wannan sako ne daga gamayyar kungiyar ma'aikatan kananan hukumomi ta ƙasa reshen jihar Yobe, wato Nigeria Union of Local Government Employees Yolgi, a ƙarƙashin jagorancin Baba Shehu Mustapha.